To fa, yanzu gaskiya ta bayyana akan maganar rigimar Hadiza Gabon da kuma jarumin Kannywood ɗin nan, wato kuma Auwal. Kamar yadda ka sani dai mai sauraro a yanzu haka, wata rigima tana kunnuwa a tsakanin Auwal da kuma Hadiza Gabon, kamar yadda mutane da yawa suke so su san me ya haddasa wannan rigimar, kuma suna so su ji gaskiya akan wannan al'amari. Mai sauraro ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon domin jin cikakken wannan rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan da Allah muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Mai sauraro, kamar yadda ka sani dai, Auwal ya fito ya zazzagi Hadiza Gabon akan irin cin mutuncin da ta yi wa Ali Nuhu da Adam A Zango. Babu shakka mutane da yawa sun ji haushin wannan al'amarin da Auwal ya fito ya zazzagi Hadiza Gabon, wasu kuma sun ji daɗi. Mai sauraro, ka san cewa dai Hadiza Gabon bai kamata ta yi wa Adam A Zango da Ali Nuhu wannan habaicin maganganun ba, domin kuwa manyanta ne, kamar yadda mutane da yawa suka faɗa hakan. A yanzu haka dai labarin da muke muku mai sauraro, Hadiza Gabon ta sa an kama Auwal, domin kuwa ta sa 'yan sanda sun kama shi sun yi awon gaba da shi, domin kuwa akan cin mutuncin nan da ya fito ya mata, ya zazzage ta. Kamar yadda mutane da yawa Hadiza Gabon ta burge su, ta sa Auwal a kurkuku, domin kuwa da ta sa 'yan sanda suka kama shi. Wasu kuma suna cewa Hadiza Gabon ba ta yi adalci ba. To kai mai sauraro, me za ka iya cewa akan wannan al'amari? A ganin ka Hadiza Gabon ta yi daidai da ta sa aka kama Auwal, ko kuma ba ta yi daidai ba? Mai sauraro, ka yi mana comment a ƙasan bidiyon nan domin jin ta bakinka akan wannan al'amarin da ke wakana a yanzu haka.